viewers, my name is Brian CMC. Welcome to sake saduwa a shiri na masu kallo na. Kamar yadda kuka sani last week na yi uploading video muka yi magana akan pre-wedding picture. Yeah. So yau topic ina nake so mu yi magana akan ina so zan yi magana akan shisha. Which wanda dukan muka dauka like wayewa ne ko ba ka ba shan shisha. Most especially ina so yi magana akan shan shisha wa ƴa mace from like northern part of Nigeria kenan, arewacin Nigeria ko ba ka ba, wanda majority of girls sun dauki shan shisha like part of in ce wayewa ko ba ka ba. So ina so a ƙarshe dai ina son ji ra'ayinku me kuke tunani akan shan shisha. Do maza da mata kowa yana sha ko ba ka ba, but ina so zan yi magana akan mata da sai da ake cewa mata iyayenmu ko ba ka ba. So dindin iyayenmu, so ina gani ya kamata a ce mace ta rike mutuncin kanta ko ba ka ba, idan ta rike mutuncin kanta wanda zai zamto an yi respecting nata sosai. So majority sai dinga cewa maza ba sa respecting mata ko ba ka ba. To me dalilin da yasa ake ce maza ba sa respecting mata? Saboda me kun zubar da naku mata, kun zubar da kiman ku da mutuncin ku wanda ya kamata a ce maza suna kallon ku da shi. So take for instance, kin zo kin zauna cikin gayu irin more than 50 ko more than 10 boys, irin yo kina nan jointing gobe kina nan jointing all the time, kuna magana kuna shan shisha a shanan. Meanwhile sanin kanku ne cewa ba shisha na kadai ake sha ba. Some of the girls like okay, bayan kun sha shisha you take cigarette, apart from cigarette ki sha weed, bayan weed ki zo ki sha like drugs such as 542, that is roach ko ba ka ba. Sannan ga uwa uba wanda like yanzu aka fi yawan sha like syrup ko ba ka ba, wannan kun dauke shi like it's normal. Though maza da mata everyone majority yanzu kuka lura about 99% youth sun lalace da harkan shan syrup. So abin takeici shine na mata ma. Do na sani maza kuwa suna yi, amma menene ina so ni zan concentrate, ina so yi magana ne akan mata. So me dalilin da yasa a matsayin ki na ƴa mace wanda kina da mutunci, kina da kima, zaki zubar da mutunci ki zubar da kiman ki ko haka ba, ya zamto kina involving kanki a irin wannan acting. Meanwhile an ce like 1 hour section of shan shisha is equivalent to like ka sha cigarette guda 200 ko ba ka ba, 200 cigarettes. Like ka zauna ko just shan shisha ka samu like 1 good hour section ko ba ka ba. So you can just imagine a ce a day ka sha cigarette guda 200 ko ba ka ba, ko kin sha like from morning to night, the next day ki sha, jibi ki sha a sati. So please kama kanka adalci ko ki ma kanki adalci. Wani illa ne kake jawo ma kanka ko ba ka ba? Irin such kind of things yana jawo diseases such as heart attack. Bayan heart attack akwai abin da na brain, tushen kwakwalwa, a lot of this, akwai a lot of disease da wannan hayakin yake causing ko ba ka ba. To bin you a matsayin ki na ƴa mace kuma still kake mata cewa zaki aure, like you want to get married someday, kuma kina so ki aihu. So ke ba ki gani zai affecting naki like in kika zo in terms of magana haihuwa ko ba ka ba, wani ya wurin magana haihuwa ba ki gani abin zai affecting naki? It will. Saboda duk wani abubuwan da kike taking nashi a jikinki yana damaging body inki. So I don't see any reason da yasa a matsayin ki na ƴa mace zaki zubar da mutuncinki. Allah ya miki kima, Allah ya ɗaukaka ki ko ba haka ba. Dan yanzu for example mace ya ku kuke samu like duk an ce duk wani abin da namiji ya samu saboda mace, duk wani hustling din da namiji zai fita je saboda mace yake zuwa yi ko ba haka ba. Duk wani abin da za ku ga namiji ya zauna yayi duk da ba kyau ko ba haka ba, duk da ba kyau, duk abin da zai an ce kwalliya ne. Saboda idan mace kika kuskure kika fara kika dauki wannan hanyar, seriously lalacewar ƴa mace yana da wahalan gyaruwa, ba zai taɓa gyaruwa bane. Ba zai taɓa gyaruwa ba, but menene yana da matsalan gyaruwa, ba kamar namiji bane. Namiji duniya ma makaranta ne, ta yi ta horar da shi ko ba ka ba. Ni da zan fita da ke a zauna a je a sha shisha, a sha syrup, a lot of things like that, har ga Allah aka ce wai in aure ki, ba zan taɓa bari, ba zan yadda bane ko
ko ba ka ba? Apart from ni, in na ga wani dan uwana ya zo wurinki da magana aure, I will be the first person in ce mishi kai why ina wannan yar bariki ce yar harka ce. So ba da ki zauna ki yi tunanin wani abun ba a matsayin ki na ƴa mace. Kan dauki abin like part of wayewa. Mun dauki a gidan da ba namu ba mun zo mun sa shi irin like komai muna daukan shi wayewa. Wayewan bai kai haka ba. A dai abin da zamu dinga yi zamto muna yi mana tunani ko ba ka ba. It's something that you can use your common sense. Ka ba mu kanka amsa. Ko ba ka ba, a lot of guys da ake ga they are rushing up and down su wannan suna abubuwa tare da ke. They will be the first people su guje ki idan aka tashi aka ce wani shi ya aure ki. Please and please, if you are taking shisha, dan Allah a samu a daina sha. Idan kuma ba ki daina sha ba, you are so much addicted to it. Please ki dinga ragewa with time a hankali har za ki zo ki daina. Ko ba ka ba, to you guys kuma, please a daina harkan shisha, harkan drugs, harkan syrup. Don na san a lot of people yanzu wani idan na faɗa yana ji na zai ce ai Allah share wannan ko ba ka ba. But no, seriously, ka zauna kama kanka wannan question din, kama kanka tambaya. Please, kar mu deceiving kanmu da wannan flavor inda muke gani, because we are thinking that an sa ruwa muna tunanin it like it's just a flavor. Kar mu deceiving kanmu da wannan maganar flavor ko ba ka ba. Let's look at the amount of smoke da muke inhaling a system ɗinmu. You can imagine kullum ka dinga sha, what effect zai ja maka. Please, kar mu deceiving kanmu. Magana gaskiya ne mu faɗa ma kanmu gaskiya. So please try as much as possible a daina shan shisha. Sannan to those who are opening shisha joint as if like it's a business, gaskiya ba kwa kyauta. Wannan ba harkan business bane. Magana gaskiya kenan, it's not ba maganar business bane. Ka ce ka bude shisha joint kana shan ana sayarwa, baka san effect din da zai result into ba. So please, Allah, try as much as possible a daina shan shisha ma gaba ki daya. Amma ba za ka yi daina ba, ki rage sha ko kai ma ka rage sha. So mata, please dan Allah ku rike mutuncin ku rike kiman ku rike darajar ku da Allah ya ba ku. Ko haka ba? So kar ku dinga zubarwa, maza kuma su zo suna rena ku ko kuma suna daukan ku for anyhow. Ki zo kuna ce maza sun cika this, maza all men are the same, this and that. While ke ba ki rike mutuncin kanki ba, kike expecting wani ya kalle ki da daraja. Wanda bai rike kanshi da kima ba, bai rike kanshi da daraja ba, ba yanda wani zai dauke shi da wannan ya dinga kallon shi da daraja ko ya dinga kallon shi da mutunci a matsayin ki da ƴa mace. Ko haka ba? So Allah ya dauka ki, therefore please ki rike mutuncin ki so that guys can respect you. Ko haka ba? So that is all for today. Drop your comment and please dan Allah, if you are a girl idan kika kalla video dan Allah, I take God beg you, keep dropping comments. I don't want the situation ina kullum though in videos ina maza sun fi comment ya saboda ban so a dinga ganin as like abubuwan kamar like interest ina. I'm talking about guys ne ko just guys ne only ko ba haka ba. So mata kuma ku dinga dropping video ku so that mu dinga fahimtar juna ko ba haka ba. And if there's anything you want I discussing akai, talk, sai mu magana akai. In kuma you want a lady, so kun sani I have a sister wanda dama mana video tare ta, but she has not been free these days. Shi yasa muke nake video ni kadai. So if there's a need like you want to talk with a lady, let me know. Sai mu hada tare da ita. Mata fa nace ban ce maza ba, so I didn't ask you to ask me for her number. So we're going to talk enough for today. Please don't forget, drop your comments and drop your comment. Thank you very much.